Allah ya sa ba za mu mutu ba, sai mun yi hankali. Akwai ilin balaga da kowa da ƙanin baƙai da Allah ya kwamiya. Allah arzikin haihuwa muke so mu ci. Su'ali ɗan waya kenan. Don Allah ku kai mai gida. Gida? Wanne gida? Gidan su jajaye mana, jajaye a duniya, jajaye sanda, jajaye shakundum shi kadai ne wallo wal a duniya. To ai kai ne jajaye. Baka gane mun bane? Ni na faɗan kanawa autan jajaye ga ɗan musi ɗan asali ɗan sholi gashi kana gani? Faɗuwa ta zo daidai da zama. Girma rawa hankalin na ƙannenmu. Bugadan ɗin nan ce jajaye, in dai baka daina shan ta ba fa, to ina gaya ma wata ran. Ai can ne gidan. Lalle gida. To ka san me za a yi da wanzamin nan ya cuce su gwara me musu kaciya kai. Allah ya a shaku. Danna mana subscribe channel ɗinmu mai suna Autan Jajaye TV. Autan Jajaye TV.